Assalamu alaikum wa gabaki ɗayan a wannan shafi muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararramin samun sababbin videos namu da zarar mun ɗora su. Kamar yadda title na wannan bidiyo ya nuna, a yau muna so mu muku bayani ne akan hanyar da zaka bi domin maida layin ka na Airtel wanda aka maida maka shi CCP zuwa RCCG. Da farko, duk wanda ya san yana kan tsarin RCCG sannan ya wayi gari cewa layin shi an maida mai shi zuwa CCP, to abin da ake bukata na farko shine zaka sanya kati na naira 700. Bayan ka sanya katin 700, sai ka sanya wannan code din *276 *200 sai hash. Nan take zaka ga sun maida maka layin ka daga CCP zuwa RCCG. Idan kana so ka tabbatar da cewa layin nan naka ya koma RCCG, sai ka danna waɗannan lambobi kamar haka: *121 *3 sai hash. Nan take zaka ga sun maida ma layin ka zuwa tsarin RCCG. Sannan wannan kuɗi da ka sanya na 700 ba wai kullum ne ake buƙatar sai ka sanya su ba, a'a, da zaran ka riga ka yi wannan sau ɗaya, to insha Allahu ka riga ka shiga tsarin RCCG har kuma zuwa wani lokacin da ƙila kamfani zai ga buƙatar sake wannan, domin dai kamar yadda kuka sani kasuwanci ne suke yi, kuma kasuwanci saboda riba ake yin shi. Assalamu alaikum.